Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ce taku Dr. Hasina, shugabar cibiyar Daga Allah traditional medicine. Wannan cibiya tamu ta kawo muku ingantattun magunguna na gargajiya, amma ga maganin sanyi. Maganin sanyi kowa ya san shi babban ciwo ne. Sai akwai sanyi mai sa fitar farin ruwa, akwai sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki. Kowa dai da sanyi ke sa to muna da magungunan shi, sannan muna da maganin cutar HIV. HIV dai babban ciwo ne. Muna da magungunan sa da yardar Allah daga mutum ya sha, insha Allahu zai samu waraka. Sannan muna da maganin ciwon sikila, muna da maganin shuga, muna da maganin hawan jini, muna da maganin farfadiya, muna da maganin shafar aljanu. Sannan ina masu tumbi, muna da maganin rage tumbi. Sannan muna da maganin basir, basir mai tsiro, basir mai fidda jini. Sannan muna da maganin istimina'i. Ciwon istimina'i ciwo ne da ya addabi al'umma da dama, wato maza da mata. Alamominsa yana sa yawan zafin tafin hannu, yana sa yawan zafin tafin kafa, sannan yana sa mantuwa, ciwon kai mai tsanani. Wannan dishenin istimina'i da ku garzayo gurin Daga Allah traditional medicine, insha Allah baraka ta zo gare ku. Haba uwar gida, yanzu a ce a gidanki baki mallaki setin kata ba, baki mallaki setin gida ba, baki mallaki sabulu kuwa ba. Wannan humura harka ce ta farin jini. Duk wanda ya amfani da shi, walau budurwa, walau bazawara, walau matar aure, ba a cewa komai. Wannan seti yar gata seti ne na musamman, seti ne mai ma'ana ga matan aure. Wannan da kuke gani sabulu ne na karya sanmu nan take. Da yardar Allah duk wanda ya jarraba wannan a harka ne na sanmu ko tsanin jiki, sai dai godiya. Mata ba da ku nake ba, ku koma gefe. Wannan haɗi ne na iyaye na maza, wannan haɗi ne ingantacce da duk ɗan namijin da ya amfani da shi, ba sai na ce komai ba. Duka wa'annan magunguna insha Allah za ku same shi a cibiyar Daga Allah traditional medicine. Da yardar Allah duk wanda ya amfani da shi za a samu waraka. Sannan ba wai iya wa'annan magunguna muke da su ba, muna da magunguna kala-kala daban-daban wanda lokaci ba zai bamu damar mu zayyano muku duk kalan magungunan da muke da shi ba. Address ɗinmu Surot kan titin masallacin Murtala, opposite da Hoki Police Station. Kana ɗage kanka za ka ga mu a sama muke, duk shagunan mu a sama muke, ba ma kama ƙasa. Wannan cibiya tamu ingantacciya ce wajen ba da ingantattun magunguna na gargajiya. Muna delivery ɗin kayan mu a duk faɗin Afirka, a duk inda mutum yake muna tura kayan mu, kuma kayan mu zai ci a kankanin lokaci da ishe mutum da yardar Allah. Sannan zan yi amfani da wannan dama mutanen Nijar, Ghana, Kamaru da Chadi, Saudiya, muna godiya sosai kwastomomin. Hasina mai maganin gargajiya, wato ya